Yadda kalaman al'umma da kuma burin haihuwa da ake wata mata ‘yar jihar Kebbi mai suna Khadija Ibrahim suka yi nasara a cikin zuciyarta. Haka ya ɗauki wannan mata ta je har izuwa inda ake ajiye jarirai, sannan ta sace jariri guda ɗaya. Sai dai bayan da wannan baiwar Allah ta sace wannan jariri dai jami'an tsaro suka gaggauta zuwa, sannan kuma suka kama ta da laifin ɗaukar jariri. Za mu iya bayyana cewa ya kamata a kodayaushe mutane mu ringa iya bakinmu a dukkanin abin da Allah ya wa bawa, ƙaddara ce kuma sannan jarabawa ce. Babu wani abu wanda zai samu mutum wanda shi baya so kuma ya ce shi ya ɗora kanshi da kanshi, hakan ma ba wai mai yiwuwa bane ba. A duk lokacin da bamu buƙatar wani abu a cikin rayuwarmu wanda ke faruwa wanda ba mu muke da ikon sarrafa shi ba, hakan yana nufin cewa bamu da ikon canja wannan abu. Allah shi ke da ikon sarrafa komai, ya canza komai lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Irin wannan maganganu da ake mafi akasari su suke ɗaukar wasu mutane su aikata laifin da ba su so su ga cewa sun aikata, amma saboda gudun maganar mutane da kuma idon mutane ya sa wasu mutane suke aikata laifi. Yanzu wannan baiwar Allah ta je ta saci jaririn da ba nata ba, kawai dalilin burin 'yan uwa da kuma mutanen dangi da kuma mutanen unguwa da sauran mutane na kusa da ita, wanda ya kamata a ce su iya bakin su san da cewa fa haihuwar nan ba ita ta ba kanta da kanta ba, Allah ne zai bata lokacin da ya so kuma sannan lokacin da ya ga dama. Sai dai ita ma ta biye wa mutane da kuma son ta ga cewa ta burge mutane, ta aikata wannan laifi, amma kuma daga ƙarshe ita ce a ruwa. Kuma sannan bayan ta aikata wannan laifi daga ƙarshe mutanen unguwa zagi za su dinga mata kuma su ce dama ɓarauniyar yara ce. Shi ne kalaman da za a gaya mata. Da ta yi haƙuri ta bar wa Allah komai, lokacin da Allah ya so zai bata abin da ba ta taɓa tsammani a wannan lokaci ba. Amma sai dai kash, ta biye wa son zuciya da kuma maganganun al'umma domin ta ga cewa ta burge waɗannan mutane da suke maganganu a kanta, kuma sannan ta kau da waɗannan maganganu da suke ɓata mata rai, ta ƙara jefa kanta da kanta cikin sabuwar matsala da ba ta iya fidda kanta da kanta ba. To da Allah ya kyauta, Allah ya sa Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu da kuma maganganun da mu ringa furta wa mutane.